Nabi ka na sallama Shehu Aliyu ne ke cikin mina. Shehu ka sarrafa na Shehu ka san manzo na Nabi. Shehu kuke da gausi dai Shehu Barhama Inyas da muje. Nabi ka na sallama Shehu Aliyu ne da cikin mina. Shehu ka sarrafa na Shehu ka san manzo na Nabi. Shehu kuke da gausi dai Shehu Barhama Inyas da muje. Wanda komai ni nake yi ilahu shi ne da ya tsara. Ƙarfafe ni da ƙarfin ka ya ilahu babu tsimi da bara. Wani aiki ne na ɗauko da kankan ba da kashi ni ban iyawa. Allah salatika ai ta yi wa nabiyu mara adadi. A samun har sabu shurafa sun bi Abdulhadi. Wa samin auliya ulama sun bi damayi. Gabansu da bayansu sun yi dimtawa Rasulillah. Nabi ka na sallama Shehu Aliyu ne da cikin mina. Shehu ka sarrafa na Shehu ka san manzo na Nabi. Shehu kuke da gausi dai Shehu Barhama Inyas da muje. Maza gaban maza Shehu Abulabas ni kai ga jinjinata. Bari na gaida shaka martitani na tsuwar dukan zuciyata. Ina kusan ka gausi Barhama ni abun nufi na da bukata. Na gaida Shehu Nafi'u na garin Mina ko in ce garkuwata. Samuwar samun abin da ni nike ta bukata gunkina na. Ki sani ni naki ne duka inda na je sai na tunana. Karamin bawanki ne wanda bai da komai sai san kinana. Na san keke mini kare yi mini yaji karamina. Nabi ka na sallama Shehu Aliyu ne da cikin mina. Shehu ka sarrafa na Shehu ka san manzo na Nabi. Shehu kuke da gausi dai Shehu Barhama Inyas da muje. Shehu kuke da Rabbana tufil azal mu dai mun jaddada. Shehu kuka san su kuka bi su Shehu sai mun fada. Shehu Aliyu ka faɗi ka ƙara a gare mu ka jaddada. Shehu ka ce mun rike Allah da manzo na Nabi Luda. Kullum faɗi kake gane mu Shehu ai mun rike Tijjaniya. Madare ba rana lazimi da wazifa mu biya. Ka faɗa ka ƙara sai mu rike fairar Inyasiya. Da'iman komai na ciki da'iman zai shi'ana. Nabi ka na sallama Shehu Aliyu ne da cikin mina. Shehu ka sarrafa na Shehu ka san manzo na Nabi. Shehu kuke da gausi dai Shehu Barhama Inyas da muje. Shehu kullum kana faɗi a gare mu mu karo azama. Kar a bar mu a baya gun hidimar Mahmud kai tamam. Kullum burin ka Shehu ka gane mu muna yin azama. To ciki da jinin mu mun sallama muka ɗaha ya khairul anbiya. Shehu
ni da bai da jallabina ban bida gunka ka bar ni na waye mana komai shakaliyuna Nabi kana sallama shewa aliyu ne da cikin mina shewu ka sarrafa na shewu ka san manzo na nabi shewu kuke da gausi dai shewu barhama in yastamu dai kowa da na sani na waya gama mani komai dan kaji Shak Aliyu da na bida shehu zaka gaye mani agaji shehu ya jika ya bani shehu ya hana ingaji shehu ne ya tsaya mani gashi ni duniya zan mamaye shehu ai kullum aikin sayin ibada ne gura bana ba dare ba rana yayi fana yi cikin sai launa shauƙin su shehu kullum zikirin Allah salatin mai madina koyi da shehu ya zama dole 'ya'yan shehu sai ku tashi mu miƙe Nabi kana sallama shewa aliyu ne da cikin mina shewu ka sarrafa na shewu ka san manzo na nabi shewu kuke da gausi dai shewu barhama in yastamu dai birni da karkara shehu kai mana kowa ya gani shugaban zawiya shehu da shehu na fi kai mani shehu kar wani ya matsa kusa da ni shehu ai mani lamani ta zubar kalamai masu taɓa zuciyar mutane shi hana hadimin shayi malam mahadi ba zan manta ka ba nabiyinka yana nan malam sunusi ba zan ware ka ba ni kwayin duba malam hafizu ban yada ka ba malam makiyina nan malam na bani ba zan bar ku ba Nabi kana sallama shewa aliyu ne da cikin mina shewu ka sarrafa na shewu ka san manzo na nabi shewu kuke da gausi dai shewu barhama in yastamu Jama'ati hamdullahi nan zan tsaya ko da baitoci a guna ba dan na gaji ba ba sani ilimi da basira guna karamin almajirin ka ne mubarai kaya shi na nufina shehu na duka domin isar shehu na fi'o aiki amina Nabi kana sallama shewa aliyu ne da cikin mina shewu ka sarrafa na shewu ka san manzo na nabi shewu kuke da gausi dai shewu barhama in yastamu dai Nabi kana sallama shehu aliyu Nabi kana sallama shewa aliyu ne da cikin mina shewu ka sarrafa na shewu ka san manzo na nabi shewu kuke da gausi dai shewu barhama in yastamu dai